Assalamu alaikum masoya, barka da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, waɗanda suke tare da mu da waɗanda ba sa tare da mu, duk gaba ɗaya muna muku fatan alkhairi. Amma mai sauraro, kar ka manta ka daure kai mana subscribe idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, sannan kai mana like, sannan kai mana comment, sannan ka danna alamun ƙararrawa da zarar mun ɗora zai sanar da kai. Hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku labarurruka kala-kala daban-daban, fanni-fanni. Kamar da yadda kuka sani, Abdul D1 yaron Umar M Sharif ne, yana waƙoƙi kuma yana lokacinsa tun lokacin da ya yi waƙar abin da yake raina na cikin fim ɗin Mansur. Tun daga lokacin aka yi fira da shi, aka yi fira da Hairat Abdullahi, inda a yanzu mun ga mawaƙiya Hairat Abdullahi ta yi aure. Tana cikin gidan mijinta yanzu haka. To haka shi ma Abdul D1 akwai ƙishin maganar aure a kansa. To amma bara mu ji menene gundarin labarin. Sai dai ina mai ƙara tunasar da kai mai sauraro, ka daure kai mana subscribe sannan kai mana like. Mun gode. Abdul D1 dai mawaƙi ne wanda a yanzu idan za a sa shi sauran mawaƙa, dole za a sa Abdul D1. Idan ka ce Hamisu Breaker, Isa Ayagi, Umar M Sharif, Nura M Inuwa, Usaini Danko, to dole za ka kirawo Abdul D1. Domin Abdul D1 shi ma ya yi sharafinsa kuma ya yi lokacinsa, kuma waƙoƙinsa sun shiga duniya, sun shiga nahiya, sun shiga lungu da saƙo na cikin Najeriya da ma wajen ta baki ɗaya. To a yanzu dai kamar yadda kuka sani, a da ana maganar cewa Amal Umar za ta yi aure, za ta yi aure, za ta yi aure. Akwai hotunan da suka baza gari na hotonta da ɗan wani tsohon gwamna da ke jihar Katsina, inda ake ta yin posting ɗinta cewa za ta yi aure. Ita ma dai ta nuna haka, magana aure da sauransu. To Allah bai yi ba, amma a wannan lokacin aurenta yana niyyar tabbata gaskiya. Kuma na tabbata masoyanta za su ji daɗin wannan, kuma za su yi mata fatan alkhairi, don duk abin da mace take yi a rayuwa, ko kuma duk ɗaukakar da mace ta samu a duniya, ko duk kuɗin da mace take da shi, aure shine mutuncinta, aure shine gatanta, aure shine rufin asirinta duniya da lahira. To kamar da yadda kuka sani, Abdul D1 insha Allahu shine zai zama angon Amal Umar. Don haka masoyanta, ku taya ta addu'a da fatan alkhairi, wanda idan lokacin ya zo ya matso, insha Allahu za a sanar da ku. Kuma tana yi wa masoyanta fatan alkhairi. Da haka kuma ina mai tabbatar muku, ina mai jaddada muku cewa za mu samu zantawa da Abdul D1 domin mu yi magana da shi, mu ji yaushe ne bikin, kuma wata nawa aka sa, ko kuma yaushe ne za a yi taron bikinsa da Amal Umar, don an yi baiko. Da haka insha Allah za mu je mu samu mu yi magana da shi face to face, kuma za mu yi masa tambayoyi masu ma'ana waɗanda masoyansa da masoyanta za su ji daɗi, kuma za su yi masa fatan alkhairi. Wannan kenan mai sauraro, kana sauraron wannan ne daga Autar Mawaƙa TV, farin cikin al'umma. Kar ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka daure kai mana subscribe sannan kai mana like. Mun gode, muna muku fatan alkhairi.